J'aide service 30 ans déjà. Une hégémonie avec Nomade Production, sonorisation. Nomade Production, et t'es qui Nomade Production, quoi, il y a un hégémonie, Roy Roy Kaman, Anna Gouda. Donc, nous sommes. À Zender, à la reine Lenga Lenga, à la 39e édition du Sabre National du Niger, de lutte traditionnelle sport roi au Niger, avec Orange, sponsor officiel de la lutte, Zender 2017. Abinda kai wani waje na shi akai wani waje da tahi mamalo ka dadi Iliya na gode da kyauta Mara mai dala ilin na saurari Babu Mara mai dala na birki buza mai jin dadin zama da alhaji dan jimma Mara mai dala ilin na saurari Iliya na gode na difa Iliya sa ina kan gaisuwa kuma barka da mari can kallo Wanda duk ya ce Allah gashi ba wani saura ka ci kai dai ka mace kuma kai dai ni ma ban taba ci ni dai ba kuma ba ni macewa ni dai madan madaliya akai ga dan maro madan madaliya ku dakata maka da amari da ku dakata na saurare ku dakata maka da madalli dakata dakata wannan mai kidi dakata To ga wani sako na mai girma Dr. Sabo Maire Central de la ville de Zender yace ya ba su halliru bakwai da ekirkin su jika 40 sogolo jika 30 table technique jika 30 jika 100 ne ga sunan ya aiko Maire Central Dr. Sabo Mayar Basiru Sabo na gode. Sagon da kai an kawo min. Mayar mai gyara gari shi haske. Mayar mai gyara gari shi haske. Namu nanan Zander. Dr. Bashir Sabo shi ne aiko wannan kudi. Basiru Sabo na gode da kyauta. Misale mayar da sauran zo. Sokolo ka aiko amshi kudin ka. Basiru Sabo na gode da kyauta. Jika 30 gasu. Mera mai gyara gari shi haske ka gyara mun birnin Zandar. Wannan abu ba haske ba. Magajin garin da magaran da ta. Magajin garin da magara na gode Allah sa gama laula. Ruwa sarkin gyara, ruwa sarkin gyara sauran malokan kwanci. Sarkin gyara ya gyara mun komi ya zo. Dr. Bashir sa ba. Dr. Bashir na gode da kyauta Allah da ya sa gama laula. Ruwa gyaran gari, ruwa gyaran gari na Isa Musa na Abubakar na Sanda. Dabta basiru na gode mera mai gyara. Mama sani. Mera din zanda. Anima sutura fula amini na. Maman Sani, s'il vous plaît, Issou Kodo. Sultan ya aiko mana bin kama malokan baki, Gogarnal ya aiko mana bin kama malokan baki. Saura kai da Dr. Bashir Sabo, malokan baki. Sabo Abdu, na Nyame. Ya kada